Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanda yace assalamu alaikum malam, shi kuma jigida da mata suke sawa menene matsayinta a musulunci? Ita jigida ni a bincike na nuna kwalliya ce. Ban san ko kuma akwai wani itikadi da wani ya shina game da jigidar ba, sai ya yi mana bayani. Malamin na dauka mata sun maida ta kamar kwalliya ce. Ba wani itikadi aka sa a jikinta cewa tana kara wani abu ko tana bada wani abu. Ko akwai bayani? Tana mi? Tana ƙara mi? Haka suka ce ma? To, yawa su abinda suke cewa kamar shi jigida, kamar wani tif ne na awo. Mata suna sa shi ne don sun yi ƙiba su dinga auna ƙiba suka yi ko ramewa suka yi. Ko mafi yawa matan da aka wa aure ake samu saboda an tayi ciki a gane, saboda da ba zuwa awo asibiti, kamar awon asibiti ne. Amma dai a ci gaba da bincike don in akwai illa sai mu sa shi cikin waɗannan abubuwan guda 18 da Bahaushe yake allakanta wasu abubuwa a jikinsu. In ma akwai wani abin da bai shigo nan ba wanda wani ya sani, to zai iya kawo mana shi a rubuce sati mai zuwa domin mu shigar da shi. So muke yi a goge waɗannan al'adun daga cikin Hausawa da kuma mutanen da muke kusa da su, domin waɗannan abubuwan sun yi tasiri kuma har yanzu akwai su. Ko a wannan satin na ji a labarai a yankin Zaria an kwakwale ma wani yaro idanuwa, kuma kaga tsafi za a yi a irin waɗannan abubuwan za a yi. Inda ka ji an ce an kashe mutum, an cire wani ɓangare a jikinsa, ko mace ko namiji ko babba ko yaro, to matsafa ne suke bawa. Wanda za mu yi magana akan haɗi da mahaɗi. Za ka ji mahaɗi a yi da daddare ko a yi da rana, ko a yanko kaza ko a ƙwaƙulo kaza ko a ɗauko kaza kala kaza a guri kaza a daidai kaza, ko a karanta kaza ko a haɗa da kaza, ko kuma a ce arziki ne amma sai ana luwaɗi ko sai ana zina da uwa ko da ya ko da mahaukaciya a cikin kasuwa. Duk waɗannan abubuwan suna nan da kitabun tauhidi duk za a fatattake su. Za a zo a ce mutum kana luwaɗi za ka yi arziki, ko kuma a raba ƙur'ani biyu a ce ka taka rabi da rabi. In ka taka ƙur'ani ko ka rubuta shi da jini ko da ƙazanta ko aka jefa shi a masai, can baya ma yi ta samun ƙur'ani a cikin sokawa inda ake kashi a je a zuba alƙur'ani. Za a faɗi wani adadi, boka zai ce a je ɗauki ƙur'ani guda 61 ko 62 bugun kaza, a cire aya ta kaza a jefa kaza, ko a hana mutum yin wata sallah daga cikin sallolin farilla, ko a ce dinga saduwa da matarsa tana al'ada ko ta baya. Mata da yawa sukan mana wannan waya ta ce mijina ya ce ni sai ta baya zai sadu da ni, nace kake yadda ƙara auren ya rabu. Tsafi ne, tsafi za a bashi, boka ne zai bashi ya ce sai kana sadu da matarka ta baya. Ko a ce ka tafi kasuwa ka je ka nemi mahaukaciya, ko ka je kai tsirara a makabarta, ko kai zina da gawa. Duk wani abubuwan suna nan. To duk abin da aka san yana cikin shirka a kawo mu bige shi. Wani ce Allah ƙara basira da lafiya mai amfani. Don Allah malamai gaskiyar magana cewa ba a duba miro idan dare ya yi tun juwa. Ka duba miranka a kara makalla. Shi biro ai bukata ce, kawai bukata ce. Duk sanda ka nemi, yanzu da muna yara ai da an kaɗa nan camfe-camfen ba a shara da daddare. Yanzu shara ake da daddare, ba a barin kai babu ɗan kwali. Akwai iskokai, akwai mutanen ɓoye, akwai fatalwa, akwai inna uwasu, akwai mai danko da itikadi iri-iri akan mujiya in an jiyo kukanta ga abin da zai faru. Duk waɗannan abubuwan yanzu duka za ka ga ilimi ya zo duk ya fatattake su. Dama shi yasa amfanin karatun tauhidi duk zai gyara mutane itikadi iri-iri da ake akan abubuwa. Mutum a zo a ce masa wai sai da saɓan Allah za ka yi arziki ko ka samu mulki. Za ku ji wani haɗi da ake na wani badu, har ta kai ana yanka jakuna. Akwai adadin jakunan da ake yanka. Akwai wanda za a ce a haɗa da sassan jikin mutum, akwai wanda za a ce kuma a yanka kaji baƙaƙe ko maguna baƙaƙe, komai sai an ce baƙi, ko ka ɗaura kaza baƙi ka tashi ka kira wani a ce da ashariya ma ake haɗa maganin, mahaɗin maganin da ashariya, ko da jinin mutum ko da jinin wata dabba. Duk waɗannan abubuwan suna nan a cikin babin tsafi da camfi da ƙohi da maita da neman magani da ciran magani a cikin al'adu. Da amfanin karatun tauhidi yasa dole yanzu sai an ci gaba da karanta mutane tauhidi.
saboda an yi nisa an dawo tsafi, matsafa suna nan suna burin ƙasa, kuma tsoronsu ma ake je a yi musu magana, gani ake kamar ma sun zama alloli, za su iya kashe mutum ko su raya shi ko su bashi ko su hana shi. In ka rike Allah ku kafi karfin kowa. Na farko a wayar da kan mutane su gane wannan shirme ne, dan za ka hau mulki kawai ka je ka nemi ƙuri'an mutane, in sun baka shi kenan, in musu baka wai ka je ka kashe mutum ko an yi maka tsafa-tsafa ba. Za ka zama gwamna ko shugaban ƙasa ko ciyaman ba sai an maka tsafi za ka rike ma'aikata kaza ba. Duk za ku ji ɗaurin bakin nan da ake yi, da ɗaurin baki da sauransu, da ku ji da ake har haɗa abubuwan da yadda mutane suke ba sa tsoron Allah. Kuma wani abin ba wai sai ga mutum da iliminsa na zamani wayayye, amma ka gan shi a gaban boka a kwanci. Wanda ya ce mala Allah ƙara lafiya da nisan kwana mai amfani, Allah sa a gaba da duniya lafiya. Mala ina tambaya akan riba, na je canjin kuɗi ina buƙatar naira 100 amma an ce mun sai na ba da 15,000 za a ba da 10,000. Sai na ba da 15,000 ne na a rubuta, 15 ya rubuta za a ba da 10,000. To wallahi idan na bayar da Amsa su ne suka ci riba ko har nima na ci. To me yasa za ka yi haka? A wasu malamai na ji sun fara magana cewa yanzu dama duk sanda za a yi canjin kuɗi sai an samu wannan daidai ƙarshen da sabon kuɗi bai gama shigowa ba, tsohon kuɗi bai gama fita ba. To sai kaga wajen canji ana cewa ko a sai da kadara a ce sabon kuɗi kaza, tsohon kuɗi kaza. 1984 an yi wannan, lokacin da aka canjin kuɗi wancan na farkon nan an yi wannan. Sai ka shiga kasuwa a ce maka shinkafa buhu tsohon kuɗi kaza, sabon kuɗi kaza. So da lokacin ma ba a waye da yin banki da kai kuɗi banki ba, kuma aka sa lokaci kankani. A nan ne mafi yawan 'yan kasuwar jihar Kano suka kare. Mutane saboda ba su san harkar banki ba, su abinda suka sha tukunya da nan ake aje kuɗi da rami da ƙarƙashin gado ana ke ɓoye kuɗi. 'Yan kasuwa ne manya amma ba su waye da banki ba. Irin wannan yana da kyau a canjin kuɗi, kuma a ba mutane lokaci, musamman talakawa wanda sana'o'insu kaɗan ne, ɗan abin da suke tara kaɗan ne. Wani jarinsa kenan 100,000, in ba a canza masa ba an haukata shi. Wani jarinsa kenan miliyan 1, ya za a yi da shi? Ha gani, so in an ga cewa wasu za su amfana to wasu kuma za su cutu. Wanda za su cutun kuma suka fi yawa. To akwai bukata ɗayan uku, ko dai a ƙara lokaci a tabbatar cewa kuɗin nan ya isa ga talakawa, domin manyan su bankunan da masu aje kuɗi a bankunan da masu sarrafa kuɗi a bankunan har gida za a zo a same ka in kana da tsohon kuɗi a karɓa a kama sabo. To in dan su aka yi to kuma sun karɓa sababbin. Ka gani? Manajan banki zai kira ka ya ce maka ko biliyan 10 kake da shi ka kawo, za a karɓa a kawo maka sabon har gida. To ka gani akwai fasinti ɗin da za a karɓa a kawo maka har gida kana zaune. Shi kuma wancan sai ya je ya kwana 10 yana layi da 50,000 ɗinsa ba a canza masa ba. Dama irin wannan sai an yi dirasa. Canjin kuɗi yana da mahimmanci in an ga cewa akwai illa akan rashin yin, amma sai an yi dirasa mai tsawo cewa me amfaninsa me sharrinsa. Musulunci kullum abin da yake so a auna tsakanin sharri da alheri. Za ta zahamatul masalihu quddima a alaha wa za ta zahamatul mafasidu quddima a khaffaha. Idan sharri biyu ya haɗu ba yadda za a yi, to sai a ɗauki mafi ƙarancin sharri. Idan alheri biyu ya haɗu ba za a iya yin biyun duka ba, to sai a ɗauki wanda ya fi alheri. Idan sharri kuma da alheri ya haɗu sai a ɗauki alheri. Haka rayuwar musulunci take. So da haka sai a duba talakawa za su cutu, sannan waɗanda suka saci kuɗi ma za su cutu. To sai a duba a ga to wa zai fi cutuwa tsakanin biyun. Su waɗannan su nawa ne, waɗannan kuma su nawa ne. Sannan tunda waɗannan ake so su cutu, kaga kenan sai an kare yadda waɗancan bayan Allah ba za su cutu ba.
waɗancan bayan Allah kuma sutu su ne ba su da wayewar ajiye kuɗi a banki, su ne ba su da manajojin banki, su ne ma ba su da bankin. Su da aka kawo wannan ja ya ɗauko aka yi ja ya ɗauke. Su da aka yi don sun waɗanda ake cewa ɓarayin wanda suka aje biliyoyin a gida, to kuma yanzu su ne ake zuwa a ɗauko tsohon a cikin gida a kai musu sabon cikin gida. Har gida za a ɗauka a ji a kai maka a fito da tsohon. Shi kuma wannan talaka da ba shi da yadda za a yi, ya tara kuɗinsa 500,000 zai aurar da yarsa. Zai aurar da yarsa, ya yi ta tari yanzu takardun sun zama na banza. Ya je zai sai abinci ya sa a bakinsa ma an ce ba za a karɓa ba. Yanzu da naka nuna wani tsoho ne ya fito da kajinsa daga ƙauye zai sai da kajin, ya zo ya ji wani ya ce masa kawo akawun a yi mata transfer. In ce wai me akawun? Mutumin da ya ke tsakar daji ya ɗaya 'yan kajinsa zai siyar ya je ya siyo matarsa, an ce akawun. Shi bai ma san me akawun ba tukunna ma. Aka ce baba an siyi kajin nan kawo akawun a yi mata transfer. Shi dai bai gane ma da farko ma me akawun din, kuma ya ke buɗe akawun din bai transfer. Ya zai a karɓi kajinsa kawai a ce masa duba wai ka kaga wasu 'yan lambobi. Mutumin ƙauye zai yadda da wannan. Wani yaro ya kira da Kaduna ya ce malam na kira ka ne ka yi min wa'azi, kuma wa'azin ka na je min tasiri. Ya ce makaranta na gama bangaren kwamfuta na karanta ban samu aikin yi ba, ya ce yanzu ba cutar da ban iya ba ta intanet. Ya ce sai da na shekara 2 ina siyayya, zan je kanti in siyayya in wa mutum taron sufa ya ji alat ya ji kuɗi amma kuɗin bai shiga akawun ɗinsa ba. Ice na yi shekara 2 ina haka malam, yanzu ka na ji wa'azin karan nan ya mun tasiri, ina son in tuba, to yanzu ya zan yi da mutanen can? Ba dai so kake a sa POS ba ko a sa kaza, je sa maka ya danna ka ji daram, ka ji kuma kudin sun karu a cikin kudinka, amma kuma karuwa ta iya wannan lambar ce, a can cikin account din ba abin da ya shiga. Kaji ma ni ce ma application irin wannan sun fi kala 5 waɗanda ake wannan cutar da su. To kaga dole a ilmantar da mutanenmu ma akan a ba su dama su je su buɗe. Na taɓa gwada wannan a nan Kano, muna da 'yan hizba 10,000. Sai na samu gwamna a lokacin na ce ranka ya daɗe, kuɗaɗen da ake ba 'yan hizba ta kan ciyamomin local government suna cutar su, suna yanke musu kuɗi. Ina roƙonka da a mayar da albashin 'yan hizba ya koma finance. Kowane ɗan hizba ya buɗe account, in ya buɗe account daga account ɗinsa daga finance kai tsaye a tura masa albashinsa. Wannan zai sa ba za a dinga yanke masa a hanya ba. Sannan limamai da aka ce su ma za a ɗan dinga ba su ɗan wani ɗan abu, to su ma a ce kowane limami ya buɗe account a dinga tura masa. Kun sa abin mamaki, akwai local government da yawa a Kano da babu ma bankin ma babu. Aka ce su je micro finance, shi ma micro finance wani gurin babu. Muka ci tura local government, ku je kowa je buɗe account, wasu local government din babu, sai dai ga local government kusan 4 ko 5 sun haɗa local government ɗaya kuma banki ɗaya, ana ta buga layi. To ta nan na gane cewa akwai illa sosai. Yanzu kamar kasuwar mai gatari da take kan boda tsakanin Nijar da Najeriya cikin dajin Allah, a nan ake sai da shanu, dubunnan shanu da raƙuma da awaki. Ya za ka yi da nan gurin? Sabis ma babu. Yanzu an ce har wasu da suke kan iyakoki sun fara kaurace kudin Najeriya sun koma na Nijar, saboda ya fi tabbas. In ka sai abu sai ce biya ni da kudin Nijar, kakka biya ni da na Najeriya, ba tabbas. Kuma yanzu ka shiga kasashen duniya kaf, musamman Saudiya ba a karban naira. Duk inda ka je wajen sarraf din Saudiya baya karban naira, tun daga canjin kudin da aka yi na 1984 zuwa yau ba a karban naira a Saudiya. Kowa ya shina in za mu fita daga Najeriya dala ake bamu ko a bamu riyal. So da sun ce sun aje naira da yawa sai suka ji an ce an canza, an daina amfani, ta zama takardar banza.
tun daga nan suka ce wannan ƙasa ba za mu ƙara yadda da ita ba. Saboda in ka isa ka tafi ka ɗauki naira ka tafi Saudiya ka gani ba wanda zai karɓa. Amma in ka tafi da kuɗin Nijar ko ina ka je kowane banki a ƙasar Saudiya sarraf bakin harami za su yi maka canji. Amma kakka je da kuɗin Najeriya. Na tambayi wani mai canji na ce me yasa ga nerori ina da su ba za a karɓa ba, sai ce la haza ma fi mushkila hazi mushkila na ce to sai wani ya ce mun sai dai ka tafi dogon gida na akwai Hausawa za su karɓi naira amma balarabe ba zai taɓa karɓar naira ba. da kuma sai gashi so wannan abu yana da kyau a yi, amma kuma a yi shi yadda wanda aka yi dan shi, in an yi ne dan wani ya amfana dan wani ya cutu to abin ya juya. Yanzu waɗanda aka yi dan barayi aka yi, to barayin kuma sun kwashe sababbin kuɗin, talakan kuma da aka yi dan ya ji daɗi shi kuma talakan ya shiga musifa yanzu. So da haka wannan abin yana bukata a ƙara lokaci, shawara ce a ƙara lokaci har kuɗin ya isa. Wasu ƙasashen kuma yadda suke yi, ana sakin sababbi ana janye tsofaffi sai a ba da shekara 10 ma. Yanzu Saudiya yanzu zuwan Abdallah an yi sabon kuɗi, zuwan Salman an yi sabon kuɗi, amma da yake shugabannin ƙasashen Saudiya masu adalci ne sai suka yi wani abu. Kan sarki ake cirewa, kan sarkin sabon sarki in ya zo to sai a cire na tsohon, da fahan ne a jikin kuɗaɗen. Da can ma kabinsa Khalid ne Faisal, to da Abdallah ya zo sai aka cire duk kuɗin da ke jiki sai aka sa nasa, amma kuma duk ana karɓar su. Amma duk wacce ta shiga banki ba ta sake fitowa sai sabuwa ta fito. Duk sanda tsohuwa ta shiga banki sai sabuwa ta fito, duk sanda tsohuwa ta shiga banki sai sabuwa ta fito. So da haka sai tsofaffin su kare. To da Salman ya zo yanzu, shi ma sarki Salman ya zo, shi ma sai aka buga hotunansa a jikin kuɗin, amma kuma na Abdallah suna nan, amma na Abdallah suna shiga banki ba sa fitowa. A hankali sai ka ga waɗancan sun ɓace waɗannan sun zo. To kaga sai ya zama shi talaka da ba banki ba sabis ga kuma 'yan yahu waɗanda za su ta tura maka alaka tafi gida ka je kuma ka tarar cewa application ne gashi nan da yawa yara sun iya tura abu da ka baba shi abin da ya fi so ya yi haka ya ji sun haɗe ce to alhamdulillah ga kajinka ko ga akuyarka ko ga hatsinka. Amma ka karɓi kajin baba, ka karɓi awakin baba, ka karɓi saniyar baba, ka ce min wai zan tura ma lamba. Anya baba zai karɓi wannan da wuri. Baba ba na daji da ke niki zai yadda da wannan da wuri. Saboda haka sai an ilmantar da mutane, an wadata su. Kamar yanzu ne yake cewa aje makaranta to ina ajin? Ka ce yara 20,000,020 ba sa zuwa makaranta, to ina ajin? Ba aji. Ina malami? Babu. Wani kawai zaka je ka tarar ga makarantar ga ɗalibai suna ta wasa a ciki ba malami, wani gurin ga malamin ba kayan aiki. Don ka ce je to kuma wannan ne ka ce je a canza masa kuɗi, to kuma wa zai canza masa? So wannan abin su majalisa su ya kamata su sa baki kuma su tsaya su dage cewa lalle ya zama cewa talaka bawan Allah wanda an riga an ce masa wannan su ne kuɗi, kuma shi bai san dala ba, bai san wani kuɗin duniya ba, iya neran nan ya dogara da ita, iya neran nan ita ya dogara da ita. To a yi abin da tun da shi ya fi yawa a Najeriya, a yi yadda tabbas waɗancan barayi da suka aje miliyoyin kuɗi a cikin gidajensu, ya kamata gwamnati tun da ta san da miliyoyi yake kawai ta je ta kwashe su.
amma tunda mutum ne yake kula da bankin kuma bankunan nan nasu ne, manajojin bankunan nan nasu ne, sababbin kuɗin da gwamnati ta yi don talaka sun kwashe, sun kawo tsofaffin sun ciki. Shi talaka ya tafi da 100,000 zai aurar da yarsa, an sa mata rana a azumi, bai samu sabon ba, kuma ya je siyayya. Yanzu akwai inda suka gaya min nan unguwarmu da naje, suka ce wallahi malam tun safe mu ci abinci ba, ga kuɗi a hannun mutane, sun je kantina mutane sun ce sun daina karɓar tsohon kuɗi. Suka ce tun safe mu karya ba malam, ga kuɗi a hannunmu amma ba mu karya ba tun safe. Wannan musifafan ba a tare ta ba, wallahi mutane za su fara kwace. Irin wannan musifar in ba a tare ta da wuri ba, an yi maganinta ba, saboda dama ana gwada abu tunda ba nasi ba ne, ba aya ba ce. Shi wannan mutumin gwamnan bankin da ya kawo wannan maganar, sai a duba a gani, watakila an gano bangaren amfani ne, ba a gano bangaren cutar ba, ko kuma da aka gwada sai aka ga akwai illa, sai a ce to za a iya ci gaba amma a ƙara lokaci kuma a ɗauki mataki, a ga cewa ma ina kowane banki a ji a ga ina kuɗin da aka tura masa waye turawa, duk a kama manajojin da suka yi wannan a fito da su. Amma ɗan adam mugu ne, wallahi. Haka muna kira ga 'yan majalisa, su kadai suka rage mana su taimaka su sa baki tsakanin banki da talakawa cewa a ƙara lokaci. Kuma na ji ɗazu 'yan majalisan suna neman shi abin ɗin bankin, sun ce in ma bai zo ba akwai kamatan a kawo shi. To Allah ya sa waɗanda aka ce su kai shi za su iya kai shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.